suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Yanzu kuma da zan samu dama irin taka, da zan yi alfahari na yi abin kirki. In dai abin kirki ne za ka iya aikatawa duk inda kake kuma a kowane lokaci. To ka bani dama na aikata hakan a kanka kuma yanzu. Na baka dama. Saboda tsabar bakin cikin abin da ta mu, kowa ya iya tafiya gida, amma ni anan na kwana. Ba ka ganin cewa ni ma kaina a nan na kwana? To me yasa? Didde saboda neman cikan buri. Kaga Jibril, dukkan wannan abin da ya faru ka ɗauke shi cewa ɗan ƙaramin kuskure ne, kuma ni da kaina zan gyara. To amma ranke daɗe, ko da a ce kin gyara wannan kuskuren, kimata da darajata ba za ta taɓa dawowa idan Hajiya Nafisa ba. Wallahi na gama jin kunya. So kake burinka ya cika? Ko kuma kima da daraja kake nema a gunta? Ranke daɗe, idan har ba da wani kima a idanta, ta yaya burina zai cika? Kaga Jibril, kima da daraja suna samuwa ne a gurin wanda yake yin aikin Allah, kai kuma aikin Sara kake yi. Idan kaga burinka ya cika, sai dai idan babu Umar Hashim. Don haka ba kai ne ka rage kuɗin ba. Ranke daɗe, ban gane abin da kike nufi ba. Yi mana, a zahiri kai ne ka rage kuɗin, amma kuma a badili ba kai ne ka rage ba. Kuma dole ne ta yadda da haka. Ranke daɗe, amma wannan alhakin ɗaukar kuɗin kan wa zai faɗa? Kan mai tsautsayi mana, mu wanda Sara ta ga dama. Kuma dole ne Nafisa ta yadda da haka. Hutuna ya kusa karewa. Amma kuma idan aka dawo da Umar Hashim yanzu, ai kaman an dawo da hannun agogo baya ne Firdaus. To ya maka iya ranka ya daɗe? Kai dai ka ci gaba da hutunka. Kamar yadda na tura Jibril rami. Kuma ina mai tabbatar maka, daga kujerar Umar Hashim sai ta Matawalle za ka hau kamar yadda ka bukata. To amma ta yaya za ki iya yin wannan aikin ke kaɗai? Da farko baka yi tunanin cewa zan iya rushe Jibril ba. Amma shawara guda ɗaya na bashi, kuma ita ce ta jefa tsanarsa a zuciyar Hajiya Nafisa. Babu shakka, na yadda kuma na gazgata ki. Amma zan so a ce wannan wainar da ni ake toya ta. Yanzu Jibril ya rasa madafa idan ba Hajiya Sara ba. Ni kuma duk wata tufka da za ta yi domin ta dawo da martabarsa sai na warware ta. Amma muddin kana nan, na san zan iya ɗaukar wani haske daga gare ka. Musamman idan ya ga ka taɓaka wani abu akan matsalar da take faruwa da shi yanzu. Ha, Firdausu kin yi tunani mai kyau. Kuma zan nitsi na ga cewa menene abin da za a yi kafin hutuna ya ƙare. Baka da damuwa yanzu. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Sannunku, barka dai. Kunci. Iro, ka san ni a nan na kwana. Saboda me? Zan je gida ne na canja kaya, ni ma zan dawo yanzu. Kaji, Iro, ka san ni a nan na kwana. Ma kirci. Wa ya dace wa ya samu,
wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi. Yanzu muka yi waya da MD. Ya ce min yana hanya da shi da PA sun kusan ƙarasa gidan su Umar Hashim. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu ranke daɗi, a jikin. Sannu ranke daɗi. Sannu ranke daɗi a ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajjaji a jiki? To, Allah ya ƙara sauki. Iro? Ranke dade. Mu ɗan je daga waje. Ina son magana da kai. Ke kare a gidan Matawalli. Bidiya nake Iro. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ranke daɗe. Ai leƙawa ne. Ranke daɗe. Abinda nake so in miki tuni ranke daɗe. Ku yi ƙoƙari, ku yi da gaske. Umar Hashim ya zo wajen nan da ƙarfe 4. Wallahi ranke daɗe. Saboda jiya da muka tafi a mota ina jin mai girma Matawalle yanda yake kama sunan Umar Hashim, inda kika san carbi yake haka yake kama sunan Umar Hashim. Ku yi da gaske ranke daɗe. Kin sani duk abin da na je yana kitsa miki. Haka ne Iro. Yanzu haka su MD sun tafi can inda yake da su to mana da shi. Masha Allah. Alhamdulillah. Kin san abubuwan sai ana yi ana dubawa, saboda wannan da kike ganin shi kaman gurgun nan na kowa yake ko nawa, shi yake zuga wannan kodaddan kuke dauka kodaddan ne yana wani abun arziki ba. Wannan kodaddan da ke ganin shi, wannan farin kodaddan da ke ganin shi zai bata muku aiki faran ke dade. To na baki lafiya ran ke dade. Mata a gidan Matawalli ke kadai babu kari. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ƙarfin jikin ana ƙara sauƙi. MD, ya yake ciki? Ranke daɗe mun zo ni da PA mun samu Umar Hashim. Kuma mun bashi baki akan cewa ya haƙuri ya dawo ma'aikata. Amma ya ce ba zai dawo ba sai Hajiya Nafisa ta zo ta bashi haƙuri. Okay. Okay. Na san kana cikin mamakin abin da na faɗa, cewa ta zo da kanta ta baka haƙuri bayan kai baka faɗi hakan ba. To menene yasa ka yi hakan? Bacin baka da yakinin ko da ta zo ba zan koma ba. Ina da yakini akan cewa zaka koma bakin aikin Malam Umar. Menene ya baka yakinin? Ɗabi'un girma suna gidan girma.
shi kuma ilimin addini shine yake koyar da mutuntaka da girmamawa. Duk wanda ka ga yana ja da malinta to wannan mutumin bai san menene addini ba. Muddin baka koma bakin aikinka ba, ya za ka yi da jama'ar da suka bar aiki domin su taimaki gaskiya? Akwai waɗanda suke da iyalai, akwai kuma waɗanda da su iyayensu suka dogara. Idan baka koma aiki ba, a ina za su samu wannan gurbin da za su mai wannan aiki nasu a wannan lokaci? Na yadda zan koma bakin aiki, amma dole sai da ka'idoji. Ka faɗi dukkan ka'idar ka za a cika maka. Yanzu nan MD ya ƙara kirana. Ina sauraron ki. Ya gaya min sun haɗu da Umar Hashim, amma kuma sai da an samu wata matsala. Wace irin matsala ce? Umar Hashim ya gaya musu cewa ba zai zo ba, har sai kin je kin taka da ƙafanki kin ba shi haƙuri. Ni zan je na ba shi haƙuri? Ashe da bai zo ba. Ki gaya wa MD ya gaya masa, in dai har sai na je na ba shi haƙuri, ya jima bai zo ba. Da alama kin manta halin da muke ciki a yanzu. Da alama kin manta menene yake shirin faruwa da mu. Ko menene zai faru sai dai ya faru, amma ba zan iya zuwa na ba wani talaka wanda yake kasan iko na haƙuri ba. To idan na yi haka, ina izzata? Ai sai a min dariya. Nafisa, yanzu ba wai ana maganan izza ba ne, ana maganan ceto rai da rayuwa ne. Dukkan da muke cikin gurin nan zan iya rayuwa ba tare da matawalla ba, amma ke kuma ba. Dakata Nafisa, kada ki bari zuciyarki ta rinjayi dabararki. Ki yi amfani da iliminki a yanzu, ki sa izza a gefe. Idan kuma komai ya daidaita, sai ki ci gaba da izzarki. Amma ba kya tunanin idan na aikata haka, izzata za ta fada a cikin idansa? Kin ga Nafisa, in dai akwai wata mace da za ta daga izzarki bayan mahaifiyarki, to ni ce. Amma yanzu idan baki aikata haka ba, za ki rasa izza da kike takama da ita. Za ki rasa ikon da kike da shi da farin jini da kwarjini a idan matawalle. Maimakon ki na 'yan lele a wurinsa, yanzu kuma za ki koma bora. Kuma babu shakka zai dawo da Umar Hashim aiki, kuma zai bashi mukaminki. Daga ƙarshe, kin san me zai faru da ke? Mai so baya duban Izzar in ba shi zai yi ba. Izzar ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Na yadda zan je na ba shi haƙuri, amma fa ba zan duka masa ba. Ashe dai za ki je ɗin. Ai shi Umar bai ce ki duka masa ba, kai haƙuri ya ce ki bashi. Zan iya canza kaya ko na tafi haka. Gwanda ki canza kaya, amma kin san dai yamma tana farawa ne daga karfe 4. Kuma gashi yanzu rana ta fara ɗagawa. Samira, Amran ke daɗi. dan zo ki dan buɗe jakan nan, ki zaɓa mata kaya mai kyau ta samu ta saka.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Da kowannan da ko mai bulu ɗin nan sai ya fi mata kyau. Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar turanci. Ya amfani da wannan damar domin koyon turanci daga farko ko bunƙasa turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum 1, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jamblo, Dora da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 09077443003. Sanarwa daga Ana Saminu Kamfa, Darakta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على من ناداهم وله في ليلة المعراج ودن مني يا أبو القاسم لست عندك موسى ولا إبراهيم صلاة وسلاما دائما بدر ومن الله أما بعد. duba da karatunmu da muka yi na alwala sai muka lura cewa ya fi kyau ko ya fi tsarki kafin mu ɗora a karatun alwala mu koma baya mu yi ta jadidi mu tuna wa junanmu tsarki, domin alwala ba ta tabbata sai da tsarki, sannan kuma ita sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. Malami Izzar ya tanadi ladabai guda 11 ga duk mutumin da yi niyyar zai shiga bayan gida ko inda najasa take, domin yin fitsari ko don yin bayan gida ko don wankan janaba. To yanzu ba wankan janaban za mu yi ba, abin da ya shafi fitsari da bayan gida, abin da shari'a ta tanada wanda mutum zai yi ya zauna lafiya a duniyarsa, zauna lafiya a lahirarsa. Da farko duk mutumin da zai shiga inda najasa take ko inda banɗaki yake, a ƙofar banɗakinsa ko da wannan banɗakin ne cikin ɗaki, sai ya tsaya cak sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hubisi wal khaba'is. Ubangiji ina neman tsari gare ka daga aljanu maza da aljanu mata. Sai ya daga kafarsa ta hagu sai isa ka a cikin banɗaki. Kada yana faɗar a'udhu bikan yana sa kafar, ana ji? Kada yana faɗar a'udhu bikan yana sa kafar. Kowace irin matsala za ta iya samun sa. Sai ya tsaya tukuna, sai ya faɗi wannan kalmar, sannan sai ya ɗau kafarsa ta hagu sai ya zama ita ce ta fara shiga muri'il aza. Dan ba ambaton sunan Allah kuma a ciki. Idan ya shiga bar mu fara. Idan fitsari zai, akwai wando irin na zamani mai kama jiki, akwai siket irin na mata na zamani mai kama jiki. To idan mutum ya shiga da siket ko ya shiga da wando ban ɗaki zai yi fitsari ko bayan gida, sallarsa ba za ta taɓa yin daidai ba in bai zare kafar wandonsa ɗaya daga jikinsa ba. Idan ba ta cire siket ɗin daga jikinta ba, to idan ta yi wannan tsarkin kowane iri ne, in ta yi sallah 1000 babu, in yi sallah 1000 bai ba, don sallah ba alwala ba ta yiwuwa sai da tsarki, sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. Idan ya cire kafar wandonsa da wannan wandon irin na zamani, idan kuma ba shi ne a jikinsa ba, sai ya kwance mazagin wandonsa, kada kuma da saman ya zare wandon haka ya zama ya yi tsirara. A'a, zai kama wandon ko za ta kama zanin ko zai kama siket ɗin, za ta kama siket ɗin da ke nufi, yana yin ƙasa ko tana yin ƙasa, tana jawowa ko yana jawowa ta inda a ban ɗakin babu yadda za a yi al'aurarsa ta fito sai ya je ƙasa. An gane?
sannan in ya je ƙasan sai ɗan karkata haka ya ba da ƙarfinsa na nan ɓangarensa na hagu, wannan ƙafar tasa ta dama ya zama kawai haka ta yi ba a kanta ike ba, saboda mafita fitsari da mafita bayan gida da ka dama suka yi hagu, da ya yi haka ya danne ta hagu to bai gama ba. Su kuma malaman fiqhu sun ce al-istibra'u minan najasati wa huwa al-istifragu minan najasati. Idan kana son ka zama kayi tsafta kayi tsarki na najasa to sai in ka gama, da zarar ka danne wannan jijiyar da muka faɗa da wannan wandon naka shikenan, da zarar kin danne wannan jijiyar da wannan siket ɗin naki shikenan, kina miƙiya tsaye ko kana miƙiya tsaye kawai fitsarin ne zai biyo baya. To saboda haka nan an ba shi dama, wannan sharar musulunci ce ta faɗa haka za a yi. Saboda haka idan an yi hakan to mu ɗauka fitsari ake, kada mutum ya sa hannunsa na dama ya riƙe alƙalaminsa, an fahimta? Hannun hagu zai sa, hannun hagun nan idan fitsarin ya gama fita sai ya saka alƙalamin nasa akan wannan, shi ne ake kira as-sababa, tsakanin wannan shi ake kira al-ibhama, babban ɗan yatsa, sai ya zama alƙalamin yana nan, sai ya matso daga nan jikin 'ya'yan marenansa ko sai ya matso sai ya zo kan alƙalaminsa, ana gani, amma tatsowar a hankali shi ake kira huwa saltu wannata, sai ya matso sai ya karkaɗe, hakan sai ya yi sau 3 mace, ana gani, da kanan ɗinta cibiyarta nan shi ne kwarin cibiyarta, nan shi ne ƙarƙashin cibiyarta, ana gani, wannan ɗan yatsan nata za ta yi haka da shi har zuwa ƙasanta. Idan ta yi haka to ta matso duk ragowar fitsarin da yake a jikinta wanda bai fita ba, ana ganewa. Akwai marhala ta mutumin da ko ya tatse sau 3 baya tatsuwa. Gaskiya da karya za a warware ko ba so, gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so, gaskiya da karya ba su yi ko ba so, mai gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so. gaskiya da karya za a warware ko ba so, gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so, Izzar so, gaskiya da karya ba su yi
da Allah malam dan kaga muna buƙatar ka a wannan lokaci shine zaka jawo ni wannan banzan ƙauyen? To gani na zo. Me zan yi maka? Amma ban taɓa sanin wannan matar kwarkwar bace sai yau. Kai? Ni kake cewa kwarkwar? To da mece ce idan ba kwarkwar ba? Ai duk mutumin da bashi da kan gado da shi da kwarkwar duk ɗaya suke. Kinga, muddin ke ƙara zagin wannan ƙauyen, to ba zan yi abin da yake da bukata ba. Ai dama haka al'amarin Allah yake. Duk abin da kake renawa, to wata ran sai yafi karfin ka. Bai kika dauka ne? Ba san dalilin zuwan ki ba ko? To bari ki jin ga miki. Muddin baki duka a gabana ba, kika tabba kasar wannan garin da kika rena ba. To ba zan je asibiti kamar yadda kuka bukata ba. Malam Umar. IMD. Duk wani baki da zaka bani ba zai taba canja niyyata akan abin da nake so ta aikata yanzu ba. Babban matsala kawai shine ka gaya mata ta duka akan kasan kafata. Amma ni ban ce ki goge min takalmi na ba. Kasar wurin kawai nake so ki dafa. Ranki da kin fa san halin da ake ciki. Muddin baki haka ba za ki rasa ikon ki da kuma mukamin ki. Saboda haka ki abin da yace. Mai so baya duban Izzar in ba shi zai yi ba. Izzar ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Ya naga kamar alamun kasala a tare da ke. Wallahi na rasa abin da yake damuna. To. Ina zuwa, na san matsalar ki. Rizoli? Rizoli Cafe. Rizoli Cafe. Rizoli Cafe ɗanɗano mai daɗi da sanya annashuwa. Rizoli Cafe shine na ɗaya. Na daɗe da ƙuri ƙaramin tunaninta. Ba zan taɓa barin Nabila ta sha iska ba akan mutumin da ya riga da ya mutu. Ya mutu ba. Kana ina ne Habib? Idan wani abu ya same ki sai na tsine ma Habib. Kuma tsinuwa na sai ta bi shi har cikin kabarinsa. Ba kuma zai kwanta lafiya ba. Ruhin mijina. Sai na kama shi. Na san haka ASP. Tana da sa'a. Ban gane ba ASP. Nabila ce ta kashe Habib da kanta. Akan me Nabila za ta kashe mijinta? Kai ma kana cikin zai. Wani dalili ne zai sa na kashe Habib? Kowa ma zai iya kashe Habib. Hakan yana nufin hadda kai kenan. Hadda ni. Harka shi, tsafi gaskiyar me shi, yadda da kai kuma riba ce ruhin mijina. Wai me yasa kake so ka ringa dawa da hannu agogo baya ne? Ina da hujjoji da yawa. Ya za na kashe shi da hannuna? Za ka iya kashe Habib. Wannan ai hauka ne. Damusa ce ni ban san sabo ba. Sai na tabbatar mata da cewa ta yi kuskure. Ba shi zai dawo da Habib duniya ba. Ni ne fa. Na sani sarai. Dole ne ka koyi shiru. Tabbas za mu haɗu da ita. Ruhin mijina. Labarin mashirin shirin baban gida ka hutu. Tsara labari Abba Harara. Mataimakin mai shiryawa Musa Adam Ramos. Shiryawa Isa Bawa Doro. Ruhin mijina.
me yasa ka zo neman aurenta? Alkhairi ne a zuciyata. Kana da hannu a cikin mutuwar Habib. Me yasa zan kashe Habib? Saboda Nabila. Da so na so. Ya mutu ka zo da batun aure. Gaskiya ban yarda da gurin nan ba. Ba zan raga miki ba wallahi. Sunana ASP Babangida Kahutu. ASP me haɗin ka da Jabu? Sanadi. Kai ka isa lafiya ta kawo ni wurin ka? Me ma? Wallahi sai in ji kamar ɗauki wuka da ba maka. A duk lokacin da ka bani damar kashe mutum guda a duniya, kar ka manta kai ne. Ba da umarni Aminu S Bono. Ba za mu taɓa barin ka ba. Barin irin ku a doron ƙasa hatsari ne. Wannan shiri zai rika zo muku duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare a tashar Ruhin Mijina. Sai ku yi subscribing ku danna kararrawa da zarar mun saki sabon shiri sai ku sha kallo. Albishirin ku jama'a masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Filload ga wata dama ta musamman domin ku muka tsara kuma muka shirya domin fahimtar da ku da kuma ilmantar da ku yadda ake samun tasarrufi wato sirrin fina-finan duniya, yanda ake shirya wato irin shiri na VFX, samar da color grade da kuma yanda ake tsallan badake, haka zalika hira da jarumawan Kannywood musamman mata da maza da kuma masu bada umarni har da ma masu shiryawa. Ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Fresh Filload domin ganin yadda ake wannan shirye-shirye kai tsaye daga shafukan wato duniya ta turawa, inda muka zagulo muku yanda ake mai da mutum tsakanin mita 1 zuwa mita 100 da yanda kuma ake harba bindiga tamkar da gaske. Tsarin VFX musamman ne na daban wanda tsari ne na zamani wanda aka zo da shi, yanda zaka ga yanda ake shiri tamkar da gaske ake faruwa da shi. Tsarin VFX yana nan shine muka yi balasa kabi da suna sirrin fina-finai wato na duniya. Haka zalika a tashar mu ta Fresh Filload annan ne kadai zaka yi ganin yanda ake hira da jarumawan masana'antar Kannywood manya-manya da ƙanana har da ma masu tasowa. Ku yi subscribing ku danna kararrawa domin ganin yadda sirrin yake kai tsaye. Baki ɗaurin ma'aikatan mu da daraja ba. Tana shiga gona ta. Me yasa ne? Za ka kau da kunnanka. A matsayinki na matar aure. Me kike tunkawa da shi ne? Ku ji tsoron Allah. Kina bata mana suna. Kai abin da za ka yi su ma wani ka bar shi na. Ma'aikaciya. Ni da ni zaɓe nake da ma'aikaciya. Ya san ki rike yana abin da babu shi a ma'aikatar mu. Kawai ka sa a kore ta. Kuma a yau din nan. Idan akwai kuɗi akwai kaya mana. Iya kaya. Ka kama mana hotel. Kai jama'a. Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirata ta ina ne za ta kyala mijinta kuma ta bibi jama'ar waje, sai dai kash a wajen neman gira aka rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci hakori kuma a ce za a saka shi a baki ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin hatsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya. Ka bari sai kowa ya tashi daga aiki. Kuma kaga mutunci na fa ya kankaro. Wannan dan ajara ba ta. Wai ke me kike nufi ne? Baka da imani ne? Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman office? Ciwon ƴa mace na ƴa mace. Ma'aikaciya. Ni abin da zai same ki shine bana so. Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawanta. Wani ya sa kafa mana. Goyon baya da kika bani. Ni fa da yin zaɓe nake da ma'aikaciya. Wannan irin abu ne. Wai me ke faruwa ne? Shakwacin da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a menene sakayyar abin. Ma'aikaciya. Amma baby tunda na ce na samu lafiya ai sai na fa. Shine kuma aka fara ta kanki. Mu je mu yi abin da ya kawo mu. Allah shira za a cuta. Ni kin ga tafiya. Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba. Ma'aikaciya mashirin wannan shirin Masa'ud Rabiu. Ku yi subscribing ku danna karrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu rika saka muku shi duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Ma'aikaciya. Hanyar ta ɗani da kai ita ta ɗani da shi. Ashe haka kika koma. Dama can a haka nake. Wato ba za ki daina ba kenan dije. Babu yanda za a yi ka canza ni. Wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba. Gaskiya ne ba zan iya ba. Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba. Sai ka jira ranar girkin ka ta zo. Sai ki canja wanda kika ga yafe miki. Haka tunanin wani zai iya zuwa ya ga mu? Ma'aikaciya. Rarara Multimedia ke gabatar muku da wani fasiri kuma matashin mawaki mai tasowa mai suna Suleiman Andos ne. Suleiman Andos ya zo muku da wani sabon salon nau'in waƙoƙi. Rausaya na gani kin zamo ƙarshen zance, ƙara so su gani jama'a su dinga kwatance.
akwai samini fotonki. Ko da yaushe ba kyanan ina tunatuni, ki taimaka min ki kyala batun wani. Tunanina soyayya, baccina soyayya, mafarkina soyayya, kin sace tunanina. Diyar Hausawa, farar mace, cin fuska da dai sauransu. Kuɗin ji ɗanɗano jiran rabo ga wata waƙa mai taken mai ɗan kwali. Zo mu rausaya, a'a soyayya, zo mu zagaya tawa duniya. Zo mu rausaya, soyayya, zo mu zagaya tawa duniya. Ke mai ɗan kwali. Wannan kundi mai suna mai ɗan kwali ya kunshi waƙoƙi guda 18 wato audio album. Za a saki wannan kundin waƙoƙi mai suna mai ɗan kwali ranar 15 ga watan 3 shekara ta 2021. Nasara samin yardar ka ne, kauna ta bi jiki. In na kasance kullum tare da kai, raina zai yi fari. Wani bidar wani ya rabe ki, ya samu gata. Kaɗe ce bal'arohi na zakira kira sunana. Wanda ya ɗauki nauyin wannan kundi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu rarara. Sannan kuma masu kallo da saurare bidiyon wannan waƙoƙi na mai ɗan kwali za su dinga zuwar muku duk sati 2 waƙa ɗaya bayan ɗaya a YouTube channel mai suna Suleiman Andos TV. Ku danna subscribe sai ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon na mai ɗan kwali da zarar mun dora. Domin neman ƙarin bayani ko kuma magana da wannan mawaƙin kai tsaye za ku iya tuntuɓar wannan lamba kamar haka: 089 ku tuna da sunan mawaƙin Suleiman Andos. Ina araya saboda ke ne, zama annoran zuciya. In ba da so ni ma na baki da mu ji daɗin duniya. Ni ma ina araya saboda kai ne, ka zama haske. Makashinka. Ina ne na gode Umaima. Ba da lokacinka. Kuma ina son ka sa a ranka cewa yanzu alaƙa ta da kai tamkar alaƙar jirgin da ke sama ne da kifin da ke cikin ruwa. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba je ba gishiri jiran kamiya tashin hankali. Hakika ina cikin damu. Ban gane abin da kake nufi ba. Na sani. Salima ta guje. Biyan bashi a soyayya tamkar da sai da akuyar sirrika ne. Tarniki da cakwakiya tashin hankali da a cikin soyayyarsu. A ina za a kare kuma ya za a yi a ɗebo ta? Shin ana tafiyar ko ku tafiyar aka tsaya da ita? Makashinka. Salima kuma. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kinga, dan Allah ki saurare ni. Ki bani lokaci. Ki tsaya mu yi magana. Me za ka gaya min? Baka da abin da za ka gaya min. Kada kuma ka ƙara kiran waya ta nan gaba. In kika bari ni zana wahalta. Sara da sassaka baya hana gamji tofo mai ita kadai ka iya gwagwarmayar jiki. Rarara Multimedia Nigeria Limited suka kama wani kasatan shiri na YouTube channel Makashinka. Kai ma ka cire ta kawai. Gaskiya ne hakan na gani ma zai fiye mu. Ita ba mamaki akwai wanda ta samu. Yanzu sai Salima ta so wani? Ƙwarai kwa. Nazir, ka san me kake faɗa? So mai sa ka yi kokawa, wata ranka yau gyarawa. Shi lakabinsa sai ka kuka. Irin yadda kike nuna an su. Kanku ake jife da shi, kun ga tafiya. Salima. Labari Usaini M Pizza Kahutu. Tsara labari Musa Ibrahim Kyaure. Mashirin shirin Usaini M Pizza Kahutu. Mai bada umarni Rufai B Ahmad. Makashinka. Wannan shiri zai rika zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Gida Biyu TV. Bullalo. Masoyin gina ala. Masoyi na Ada ina zuwa. Wallahi Ada nake nema. Ada tabbas. To aini din ma Adan take nema. Hayya.
Audu yassa kofur yassa wannan garin ba bacci muka zo ba. Moshi nan ga moshi nan. Sai gajiya. Girman so. Ya sani ada na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah. Kai dan ubanka ka rabu da ita aka ce. Ina ada rushe. Ana. Yana nan. Girman so. Bala yana neman ka. Kai yake nema. Ni. Don yana ina. A to ya sani. To ka je ka ganni. A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurman so. Ya kamata ka cire yaran nan daga cikin gabar da muke da kai. Ina taɓa ganin masifa irin wannan. In ban ji gaje Allah ma ya sona oni zan wada. In ba kai ba sai rijiya. Ke! Ba wanda yake sona Allah da mun talauci. Kurman so. Idan ka ji ana sato kasa ta abu ba cinya ba kabar baya. Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu karan. Mutuwa. A mutuwa ba yanzu ba yau wata rana. Na ce mutuwa za ta raba. Shi yasa nake son ka. Ndalo. Kurman so. Ai fitalolo ba karamin son ka dake. To da abin da ke ji da shi. Ki je ki turo mai rama min ki tabbi jan. Wallahi sai ku ka ga mai rama min. Kurman so. Mashirin Izzar a yaki. Da ke ta san rai na gargaza ta karya ta. Mu ba za ka dinga kana mana rai hankali ba mu za ka warware. Ba haka ya kamata ba. Ɗaukar nauyi Malam Wicked Zaitawa. Sai da aka nuna Allah ne. Sannan yaran nai suka dan fara ne da ƙasa. Mataimakin mashirin Gambo Gwammaja. Ba da umarni Aminu Arahu 747 sai dinga zuwa muku a duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kurman so. As Fred with Harvard, he gets lost in the dark woods with no supplies, struggling to deal with nature, beasts, and storms. That was the time when he lost everything. He lost his arrogance and pride, the mother of all arrogance. Ya za ka shigo man da gudu haka wurin sana'a da gudu haka. Sannajo da kunne na kusa da mu takin bindiga ratatata sama da kasa. Ga ma ɗan ta'adda ne ni na jiyo da kunne na. But Arifin Productions returns with a mind-blowing political story. Rayuwar shugabanni. Tattara su kai mun su. Ubangiji Allah ya taimake mu ya kama da karshen waɗannan azalumai. Kai ba ka da hankali ne. Rayuwar shugabanni. At the other side, the country is getting dangerously crowded with crazy people, terrorists, bandits, killers, armed robbers, kidnappers aimed at sabotaging the efforts of the government at the expense of their paymasters. Rayuwar shugabanni. To ba ku kuka zaɓa mana wannan tsinanniyar gwamnatin ba? Kai, ai abin da ma za a yi yafi hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta mu ta kare. Haka bata kare ba. Ka gane wani wanda ya kara magana a cikin kudin aika shi biya ba. Ai na riga na mai da ku kadara ta. Sai dai dinga ɗaukowa kawai ana bani kuɗi ina cusawa a cikin aljihuna. Wannan abu ya kace ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Producer Kano Daɗin Kowa. Screenplay Kano Daɗin Kowa. An shiga wani gari an suma an ji zarafin sa abin da aka samu. Directed by Lawan Sa'idu Shasha. Abinda dadi yake mai ya kyauta kenan. Yanzu fa a waje fa yasa wai na durƙusawa talaka na ba sa. Rayuwar shugabanni. Don't miss it. Karki mun Izzar soki jiya. Kalaman zuciya sai kaɗai zan yi wa mai suna karka min Izzar soka jiya.
Assalamu alaikum ma abota kallon shahararren shirinmu mai suna Izzar. A da farko dai suna na Sadiq Khalifa SK Wailari, wato mawaƙin da ya rera muku wannan shahararren waka da kuka ji mai taken Izzar. Ni mawaƙi ne ta fanni daban-daban kamar wakar aure, wakar biki, wakar siyasa da ma sauransu. Sannan kuma muna muku albishir da cewa za mu sakar muku wannan waka mai taken Izzar a ranar Lahadi mai zuwa in Allah ya kai mu da karfe 8 daidai. Sannan kuma ga masu so su bibiye mu za su iya bibiyan mu akan lamba kamar haka: 0706 67 62 84 40, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Instagram mai suna Khalifa SK Wailari. Sannan kuma kar ku manta da YouTube channel din da za mu sakar muku wannan waka shine Khalifa SK Wailari. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode. Wanda kamar kyashe a cikin ruhina, wanda kamar kyashe a cikin ruhina, ni ma banda kamar kashe a cikin ruhina. Rike ka alkinta kalmar da zan yi mazance, ga zuciya da ta yi muradi ido yana kifice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya 'yan uwana masoya, ina yi muku gaisuwa da fatan alkhairi a madadin abokina kuma aminina wato Shehu MP. Da wannan ne nake gabatar muku da sabon kundin album ɗinsa wanda aka yi masa lakabi da suna Kausar. Sa ta kalbina kin sani ba na ganewa, cikar muradi idan da kauna a samu dacewa. Kausar album ɗin Kausar ya kunshi daɗaɗɗen waƙoƙi masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, kama da wa'azantarwa. Gaskiya na da ɗaci mai sa bai san abaici, masafarta wasa yi bidan bai san kawaici. Ka faɗa min zantukan so na samu bacci, da irin so zama ta kauna ba ta da barci. zama ginshiki da rai jibar rayuwata, ni da kibar da gara ma na wuce makabarta. Mawaƙin naku ya ɓata hankalin dare da nazari don ganin ya kawo muku abin da zai gamsar da ku ta kowane fanni. So sinadari ne maganin da ke cire duka gajiya, so yana ƙara lafiya mai kawar da dukkanin kunci. Allah ya miki albarka, kai ma Allah ya baka albarka. Kar ka sake, kar ki sake, ku yi gaggawar mallakan naku albam ɗin Kausar na gani da ji. Iya samun sa a channel din YouTube wanda aka wa lakabi da suna Shehu MP. Idan neman ƙarin bayani za ku iya tantabar mu akan lambar waya kamar haka: 0700 36 55 81 86. Fatan alkhairi a gare ku masoya.